Oh yeah. Wai, wai, Ai wai in mene? tambaye ka. Ina jin ka. Wai shin Eh, ita Najeriya wace ce tare na Najeriya? wanne tana na Najeriya kake so ka sani? Eh, Ai ta ta tana tare na Najeriya. Ta ta ne ka sani wannan ma. ai, ta je waga da na sai. Ita ta yi kiwon Najeriya ta girma. Tsintar ta yi a kasuwa. Cikin kasuwa ta Ka ce Najeriya ai tsintuwa ce. ita ne tushen Najeriya. Tsintuwan ta aka yi. Shi yasa ake wahala haka? Sai sa ake wahala. Amma ba komai ya ƙara wahalan gaba. Kana ji? Ni fa ba na ciki da ni ba dan Najeriya. Kana cikin wani ba ka nan ba. Ko wannan abin da kake filawa daga Najeriya ta yi tuwa. Cira ne na zo ya Najeriya. Ai ba Najeriya kake ba yanzu. Zan koma garin mu. To ina ne garin ku? Kai ƙasa na zan koma. Wanne ƙasa yake? Akwai ko kwantari ne.